الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبعد يوم وما سجر ما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته منا يقع الدعاء الله تعالى يسامة شكرا لكي الإيمان يوم كما يدمو كسابة za mu tashi daidai na kwana ajiya za mu tashi ne akan aya ta 16 a cikin suratul luqman inda Allah mai girma dauka yake cewa ya bunayya inna in taku mithqala habbatin ya bunayya innaha in taku mithqala habbatin من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأتي بها الله إن الله لطيف خبير أشمبايا منجيرين وسيتين دي نشيوا دانسا يقول الشركة ya kadaita Allah yayi biyayya wa iyaye amma kare yadda ya saba mu Allah ko da sun kiraye shi wajen neman ya saba mu Allah to kare ya saba mu Allah to anan kuma an zo kan dabi'u kamar ka ce ne an yi bayani a can akan tauhidi da kuma haƙin iyaye da kuma an yi bayani akan abinda ya zama shine na farko so yanzu kuma an biyo baya da tabi'a Allah ta'ala ce ya bunayya Luqman al-Hakim yana gaya ma ɗansa ya kai ɗan ɗana inna in taku mithqala habbatin min khardal ka dai sani cewa idan ta kasance wato abinda kai na sabo idan ka yadda ka saba ma Allah komin karancin sabon in ta umisqala idan wannan sabon ya kasance gwargwadon wayar kumayya wato dan kankanin abu kamar hancin dabino hancin dabino ya girma kamar fi karancin kwaya kamar ka fasa gero gida goma mafi karancin abin da zaka iya dagawa ka gashewa wato ainihin ka daga wani abu a hannunka to komin karancin sa ko ya kasa haka indai zunubi ne to lalle fatakuna fi sakhra sannan wani dan kankarin ya zanto kuma a cikin wato ainihin dutse kamar tsauni wanda ke mai girma aw fi samawati ko wannan zunubin ya kasance wannan laifin ya kasance a cikin sammai aw fil ardi ko a ƙasa ya atibi Allah Allah zai kawo wannan dan kankarin al'amarin gobe kiyama kamar ka ce ne babu abinda mutum zai aikata komin karancinsa komin buyansa ko a ina ka aje shi ko a sama ko a ƙasa ko a tudu ko a ruwa matukar abin ya faru ya atibi Allah gobe kiyama Allah tabaraka wa ta'ala zai zo da wannan abu saboda asakan ya wadda alkhairi da alkhairi asakan ya wadda sharri da sharri waman ya'mal misqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara yana daidai da bayanin wannan aya duk wanda ya kwatankwacin kwayan zarra na alkhairi to zai ga wannan alkhairin gobe kiyama duk wanda ya kwatankwacin kwayan zarra na sharri to zai ga wannan sharrin gobe kiyama wannan al'amarin kuwa koda na magana ne koda na aiki ne koda na zuci ne koda na waje ne matukar ya faru to yana nan yana rubuce Allah ta'ala gobe kiyama zai kawo shi wannan shi yasa ba a so mutum ya rena alkhairi komin kashinsa koda kaya ne ka gani a hanya zai iya cutar da mutane ka ɗauke to ba karamin alkhairi ne ba za a rubuta maka shi kuma ake jiyo mutum tsoron
mafi karancin sharri kar mutun ya da yi saboda wanda ya hana wannan sharrin girman sa ba na wasu bane kar mutun ya rena cewa to dan kaza a wannan kaza din sai halaka mutun to kaga irin tarbiyyar da uba yake ma dan sa na cewa yi tsoron Allah domin shi idan baya ganin ka shi mahaifinka aka ga mutun yana yin abubuwa ya kuma sha to yana hada wannan dan da Allah wanda shi yana ganin komai da kowa wannan irin tarbiyyar shi aka rasa a gidaje shi aka rasa a makaranti na dinga cewa dan makaranta a cikin abin da ya kamata a kawo mai Allah sai a ce mashi halitta dabi'a nature to me zai tsoratar da shi babu ka karantar da shi kimiyya chemistry ta ce nature ka karantar da shi haya abin nan biology ka ce nature ka karantar da shi physics ka karantar da shi geography ka karantar da shi duk abin da ake karanta ka ce nature to da me ka tsoratar da shi tun yana karami babu shi sa a tsarurrukan wasu suke tafasa da girmama yin barna idan yaro ya girma a cikin wannan wato ainin a jama'ar da muke ciki yaro tun yana karami ake hada shi da Allah shi yasa a zamanin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wata mata ta yi niyyar ta hada ruwa da nono alhali amirul mu'minin Umar bin Khattab أمير المؤمنين عمر بن الخطاب أي عمر نجي أي أزاما ننسى نجي عمر بن الخطاب هو وان فرعه هو تو أزاما نمزوس أوكي نجي أزاما نمزوس الله سلام أزاما عمر بن الخطاب يشي لا شوى كدا متاني سدنغا جيش كس سدنغا ها إنش أبن دسكي سيرا وانا نيسا شيلان تكي كوئنا da manya da yara duk shirin ta kai gare su ita kuma wannan baiwa Allah wacce ke so ta ƙara samun kuɗi idan ta hada nono da ruwa domin kuɗin ta ya karu a kasuwa sai ta nemi ta hada a gida ba kowa yatta da ta san Allah wanda ake gaya ma Allah ta ce ya umma amirul mu'minin Umar dan Khattab ya hana wannan yar cikinta saboda mai an ta gaya mata Allah ba ana ce mata ɗabi'a ne ba domin yaro yana saurin ɗaukan abu kuma ya gamsu kuma ya yadda kuma ya faɗi domin Allah ta'ala ya yi mu akan gaskiya aslan yanayi da karantarwa da iyaye da malamai da kuma wato bi'a a inda mutum yake zaune shi ke rikita mutum lissafi saka ita wannan yar ta ce ma mahaifiyarta ga abinda amirul mu'minin ya faɗa sai uwar da yake babba ce tana da wayo sai ta ce ai amirul mu'minin baya ganin mu yanzu baya nan wajen to da yake ita an gaya mata Allah ta ce idan baya ganin mu ai Allah yana ganin mu ta gaya uwarta har kenan yara suna da wato ainihin fahimta suna da ɗaukan tarbiyya wanda ake musu in aka musu mai kyau shi sa idan ka zo kai sallama a gida ka nemi ka ga mai gidan idan mai gidan ko yana bin ka wata tsohon bashi kana bin shi wata tsohon bashi wadda bai shirin biyan ta ba ko kuma abin da zai biya ko ya yi alkawari ya kasa cikawa ya ce ma yaron ka je ka gaya wa mai sallama cewa ba na nan sai yaron ya zai ce mashi baba ya ce in gaya maka baya nan saboda shi a ɗabi'a yake asalin yadda ake baya da wata cuwa-cuwa a tare da shi sai idan ya soma wayo ne zai gane cewa abin da zai faɗa shi ne a babu baya na amma in ba haka ba sai ya ce wa mutum baban da ya ce in gaya maka cewa baya to shi sa tarbiyya ma yara a suna ƙanana ba ƙaramin aiki ba ne amma shi ke sawa su zanto masu nagarta a gaba za ka samu mutane na ƙwarai galibi sun tashi ne a gidan ƙwarai ko mutanen banza za ka samu sun tashi ne dama a gidan banza sakacin da ake yi wajen tarbiyyar yara
a gidaje da makaranti da cikin jama'a, to shi ke jawo yaro ya tashi har ma abu a fidda tsammanin cewa zai gyaru. Luqman al-Hakim yana karanta da al'umma abin da ya kamace su na ɗaukan mataki akan ƴaƴansu tun suna ƙanana. Inna Allah lillahi Allah latifun khabirun, Allah mai tausayi ne. Allah tabaraka wata'ala yana tausaya mana koda yaushe. Khabirun masani ne, sanin kwakwaf duk komai da kake tunani Allah ta'ala ya san shi. To idan ana haɗa yara da Allah, to sai ka samu tsoron Allahnsu sai mahaifi na iyayensu. Amma in nan kawai duka ne da tsawa da kaza, to in ya san baka nan dukan da za ka yi, ai ba za ka yi shi. In ya san baka nan laifin da zai yi, baka ma gan shi balle ka yi dukan. Amma da zaran ka haɗa shi da Allah, to sai ka samu baka nan amma ya tsare dokoki, baka nan yana tsoron Allah, hatta ma tsoron Allahn sai fina wanda yake mai tarbiya. Surah Luqman, verse 16. In continuation with the admonition and guidance Luqman was given to his son, which he started with the right of Allah the Most High, followed by that of parents, then now he is teaching him to understand and to feel, to believe in the presence of Allah subhanahu wa ta'ala, that he monitors him at whatever given point in time. With this, he will be controlled at whatever time, even if he is in isolation. He says, Ya bunayya innaha intaku min qala habbatin min khardalin. O you, my son, you should be aware and you should know that if goodness or evil deed should be as tiny as habbatin min khardalin, as tiny as an atom, something that is difficult to be seen, you committed an evil as tiny as an atom, or you do righteous deed as tiny as an atom, then fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ard, and let that evil or righteous deed be on top of sakhra, rock, or anywhere, fi samawati, in the heavens, aw fil ard, or in the earth, ya'ti biha Allah the Most High will bring forth that evil deed or good deed. Because Allah the Most High does not forget and does not neglect whatever is performed by his servants of righteous deed or committed by his servants of evil deed, except if he forgives him. In Allah Latiful Khabir, certainly Allah the Most High is Latif, Subtle Khabir, and he is acquainted of all you are doing, and he will give you account of your deeds. So from the teachings of this verse, children should be taught by their parents that they should fear Allah, not to fear them, not to fear your kin, or to fear you abusing him or anything of that nature, because there will be a time when you are present and there will be times when you are absent. So by the time you are present, he is seeing you, he will fear you, and he will stay away from what you ask him to stay away from. And by the time you are not around, he go ahead to do what you have forbidden him from doing, or go ahead to disobey Allah the Most High, because he do not have that divine control and believe that he is being observed, he is being monitored by Allah subhanahu wa ta'ala at whatever or in whatever situation. That is why children should be taught, should be trained,
to fear Allah subhanahu wa ta'ala and know that He is present and is monitoring them wherever they are. With these, you have no problem. If you are around, they are being controlled by the fear of Allah. If you are absent, they are being controlled by the fear of Allah subhanahu wa ta'ala. And this means that you should not neglect good deed, no matter how small it is. Go ahead and do it. Do it sincerely. It has been noted by Allah the Most High, and you will have its reward right from this world and in the hereafter. So also, no matter how tiny, no matter how small an evil deed is in your eyes, do not undermine it. Rather, you should consider the mighty nature of Allah subhanahu wa ta'ala whom you disobeyed. So if children are trained in this way, sometimes you find out that they will have the fear of Allah the Most High even more than the parents who are training them. Because as far as they are concerned, their heart is clear. They do not know how to tell lies. They do not know how to manipulate things. That's why they say things the way they are, without any manipulation. It has been recorded in the practice of children, whatever you tell them, it is what they say. If somebody visits you whom you don't want to see, he says salam and he won't see you, you don't want to see him, then you tell your child, tell him that I am sleeping. Or go and tell him that I am not at home. Then what the child will relate to the person is exactly what the father told him. My daddy said, I should tell you that he is sleeping. How many someone who is sleeping will convey or will send a message that he is sleeping? Or somebody who is absent, who is not at home, will tell a person that, tell him that I am not at home. And the child will exactly go and tell him. Direct speech, not reported speech in this regard. The same thing, it is recorded in the Islamic history during the reign of Umar radiallahu anhu, the Khalif of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. He forbid every form of corruption, even that which pertains mixing milk with water in order to grow in quantity. So this was announced as a law throughout Medina. Everybody knew, and it was announced. Therefore, even children were aware that it is forbidden for those selling milk to mix it with water in order to have a larger quantity to get more money. So right in the night when Umar radiallahu anhu was going round Medina in order to hear the complaint of people against his government, then he had a conversation between a mother and a daughter. The mother was commanding the daughter to take water and mix with that milk so that they will get more money. Then the daughter told the mother that, don't you know that Umar radiallahu anhu, the Amir al-Mu'mineen, has forbidden us or everybody in Medina from mixing water with milk so that we get more money? She said, of course I know. However, Umar radiallahu anhu is not present, therefore he cannot see us. Then the daughter said that, though Umar radiallahu anhu cannot see us, but Allah, the Lord of Umar radiallahu anhu, is monitoring and is seeing us. This is impact of good training and upbringing, how it impacts in the heart of a child, and he grows like that and he becomes a righteous person. So, however, you see children, the way they are being trained today, see, right from the beginning, they are taught
how to manipulate things, how to tell lies, how to do this, how to do that. As such, they will not respect the position of Allah subhanahu wa ta'ala. They can easily commit whatever sin and it doesn't mind them. In Allah Latifun Khabir, Allah is aware and He is acquainted, and He will give account to each and every one of us concerning what one has been doing in his worldly life. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. يا بني يا دندانا أقم الصلاة كصيد صلى كذا أنك أنت بشي توحيدي تو أنزوك عبادة صيد صلى saboda sallah al'amarin sana da girma bambancin mu da su sallah alfarqu bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar tsakanin mu da su bambancin da ke tsakanin mu da su sallah duk wanda ya bar sallah to ya kafirta to kaga sai dauko al'amari mai girma yana tarbiyantar dan sa akai wanda da yawa zaka samu alhamdulillah ana tabbatar da yara akan sallah shi yasa abin ke dorewa duka al'umma tana cikin yin sallah al'umma mu ta kasan nan da yawa zaka samu an yi nasara wajen kiyaye wato ainihin sallah da kuma sanya kanana su kasance masu yin sallah wa'mur bil ma'ruf sa'an nan kai umurni da kyawawa kyawawan ayyuka kenan tun yana yaro ake karantar da shi kasance mai da'awa mai umarni da ayyuka na gari wanha anil munkar sa'an nan kai hani zuwa ga ayyuka munana ayyukan da ba su da kyau kaga mahaifinsa yana mai tarbiyya ya kasance mai isar da sako ga mutane kenan tun yana karami zai iya ganin an yi barna ya zo ya ce wannan abin ba daidai ba ne wannan abin bai kamata a yi shi ba wannan abin ya kamata a yi shi saboda a cikin tarbiyyar da aka mashi ba wai an hane shi kadai ba a'a an ƙara mar umarnin cewa kama umarci mutane su aikata ba an hane shi kadai ba an ƙara mar da cewa idan ya ga waɗansu suna yi hane su yana ƙarami za ka sha mamaki idan babba yana wani abu ba daidai ba yaro ya gani ya zo ya ta jin mamakin babba yana yin wannan kuma ya san abin bai da kyau shi yaron ma ya san abin bai da kyau har ma ya kai ga yaron yayi karfin halin ya gyara ya ce wannan abin an ce mana bai da kyau musamman a makaranta ina ka dora shi akan wani abu in ya zo gida ya ga ana yi zai ce malam a makaranta ya ce wannan abin bai da kyau akwai ɗan da aka bani labarin sa mahaifiyarsa ta saka kaya in na zama a cikin gida shi kuda ma an gaya mashi a makaranta cewa mata su hijabi sai ya ce da ita malam a makaranta ya ce irin wannan kayan ba musulmai ke saka shi ba yana gaya mahaifiyarsa ko ba baligi ba ne zaka za ka samu yaro duk abin da aka gaya mashi ya rike to zai iya gaya ma kowa kuma zai iya wato ainihin sanin cewa wannan abin ba mai kyau ba ne shi yasa ba a so a dora shi akan tarbiyyan da yake da kuskure domin yana iya ginuwa a kai har mutuwa yanzu waɗanda suke barna a gidansu wadda uba na yi uwa na yi to ba sai ka gaya musu su ma suna iya koya su ƙware su ma fi iyayen ƙwarewa wajen iya shi sa uban da yake shan taba gwamma ya daina idan bai daina ba kar ya dinga sha a gabansu su yaran sai su fi shi ƙwarewa wajen shan taba karka ji mamaki idan baban shi fita zai dauki karanta ban a jiwunsa ya kunna shi ma ya zauna a daidai kujerun da baban ya zauna shi ma ya hura ba kuwa a wajen tun yana karami saboda me suna daukan bayani suna daukan dabi'a shi yasa zaka samu tun suna makaranta idan wani malami yana da wani dabi'a aka gamsu da dabi'ar kowa ya san tashi idan malamin ya fita daga aji za a samu takadarin yaro zai zo ya tsaya a gaban yara 'yan uwansa ya yi yadda wannan malamin yake yi da murya
dede ki mal mal ko shewa dede ki duk sai kinan ya iya ya kware saboda su aslan suna daukan ilimi na daga aiki na daga bayani na daga wato ainin amala wasbir ala ma asabaka Luqman al-Hakim yana ga mu dan su cewa to bayan kai sallah kai umurni da kyawawa kai hani akan munana to ka zanto mai hakuri duk abin da zai same ka akan kai wayannan abubuwan to ka zanto mai hakuri wasbir ala ma asabaka kai hakuri a bisa abin da zai same ka domin shi Allah ta'ala me yayin rayuwa mutun ya samu yadda yake so a Allah ta'ala ya yi rayuwa ne domin ta kasance jarabawa ga dan adam idan ka samu anan abinda kake so kana iya rasawa a can abinda kake so me za ka yi hakuri hakuri shi sa wanda zai mori rayuwar duniya shine wanda ke da hakuri wajen ibadansa yake da hakuri wajen neman sa yake da hakuri wajen abinda Allah ya jarrabe shi da shi da jarabawa ko rashin da ko rashin kudi ko talauci ko rashin lafiya ko rashin wani abu wanda yake yana so wasbir ala ma asabaka musamman kuma a fagen da'awa komai yana iya faruwa shi yasa annabawa da yawa sun yi da'awa kuma sun shiga wato ainihin walhalu daban-daban me maganin wannan hakuri shi yasa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda yafi kowa hakuri ba taɓa yin mai hakuri kamar sa amma saboda matsayinsa babba ne Allah ya ƙara umurtansa da ya ƙara yin hakuri Allah ta'ala ce da shi wasbir kama sabara ulil azmi minar rusul wala tahzan alaihim wala taku fi dhaiqin mimma yamkurun inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw wal ladhina hum muhsinun Allah ta'ala ce ka ƙara yin hakuri umurni ne na tilas ga hakuri kamar yadda manya-manyan annaba magabata suka yi hakuri manya-manyan annaba daga cikin su ulil azmi minar rusul su annabi Nuhu sun yi hakuri su annabi Isa sun yi hakuri su annabi Musa sun yi hakuri kai ma kai irin hakurin da suka yi wa uba irin su annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam to shi hakuri wato ya zama dole ga wanda yake so ya nasara a rayuwarsa ta duniya da kuma a rayuwarsa ta lahira inna zalika min azmi al-umur lalle wannan yana daya daga cikin manya-manyan wato ainihin a al'amura wanda yake so ya rabauta a duniya ya kuma rabauta a lahira ya samu tsira da kukuta daga azaban Allah kuma ya samu wato ainihin falalan Allah to dole ne ya zanto mai hakuri kuma wannan yana daga cikin wato ainihin manya-manyan al'amura al'amura ne wanda ke ba ƙarana ba in kaga dama ka ce al'amarin sallah ba kankani bane al'amarin yin umurni da kyawawa ba ƙarami bane al'amarin hana munana ayyuka ba ƙarami bane al'amarin kai hakuri shi ba ƙarami bane wa'annan gabaki ɗayan ka tattara su suna da cikin manya-manyan al'amura Allah tabaraka wa ta'ala ya samu dace Luqman continues telling and guiding his child says ya bunayya aqim as-salah oh you my son you should establish prayers do not neglect observing prayers wa'mur bil ma'ruf you should command others to do ma'ruf goodness wanha anil munkar and you should discourage stop people from doing munkar all forms of immorality and sins being committed against Allah the most high wasbir ala ma asabak and you should be patient you should endure of what befalls you as a result of commanding people to do good and forbidding them from evil inna dhalika min azmi al umur certainly these that have been mentioned in this verse min azmi al umur of matters requiring determination they are great issues that require a Muslim to be determined in carrying them out so a child who is trained right from his tender age he continues or it becomes part of him the way he is trained even if you do not tell him do this whatever you are doing whether good or bad make sure that your child is observing
and your child is emulating from you. If you are doing good, your child will be doing good. If you are doing bad, maybe you are a smoker, your child will also be smoking. Even if you do not get the cigarette, he will get something like a paper, roll it and then put it in his mouth, pretending that he is smoking. To the time when he will get access to matches and the cigarette itself, and then you see him doing what you are doing. So you are his first-hand teacher. Who is there outside to tell that child that this thing he's doing is wrong? After all, he has seen the best personality to him, his father or his mother, doing the same thing. Nobody can tell him that that thing he's doing is wrong. Therefore, children do emulate. They take model from the elderly ones. So do good so that they will emulate from you. When you are going to the mosque, take your children along so that prayer will be part of them. They will not have any difficulty in discharging the obligation of prayers by the time they grow. So also commanding people to do good. Some children are courageous. They don't fear even their parents. If his father does anything wrong, he will say, "Daddy, this thing is wrong. Our teacher said anybody who is doing this is disobeying Allah the Most High." If it is the mother, he will tell her the same thing. So you also, as an elderly man, you should be seen commanding people to do good and then discouraging them from doing bad. And this is one of the responsibilities of the messengers of Allah subhanahu wa ta'ala, which they carried out, and they were confronted by those who rejected them among the unbelievers. So also, there is all possibilities that if you take this as your own duty, commanding people to do good and forbidding them from evil, then they will turn against you and it will backfire. So whatever happens to you of evil as a result of inviting people to goodness and stopping them from doing bad, wasbir, you should be patient. Allah the Most High takes note and he will reward you for that. Inna dhalika min azmi al-umur, establishing prayer, commanding people to do good, discouraging them from evil, being patient, min azmi al-umur, are part of matters that requires great determination, and they are part of great issues which a Muslim is expected to be carried out. ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. يجي ولا تصعر خدك للناس كركدا ككركت الدكما تنكا لمنكما تو وجني na nuna watu ainihin dabi'a mummuna wani lokaci musamman abinda ya shafi girman kai da rashin ladabi tsakanin karami da babba sai Allah ta'ala yake gaya mana cewa Luqman cikin abin da ya kwabi ɗansa shine ya kiyaye amfani da kumatunsa kada ya amfani da shi wajen nuna rashin biyayya da rashin ladabi da rashin wato ainihin ya kamata linnasi ga mutane ga baki daya shi sa tarbiya ta mu'amala ta shafi idan to mu'amalar kada musulmi idan to mai kyau gwada ma ba musulmi ba idan to mu'amalar kada shi tana da kyau ba sai kawai wanda ka da jini da shi ba ko dan uwanka wanda ke wa ko uba ko kawu a duk dan adam in zaka wa dan ka tarbiya ka nuna mashi girman dan adam da kuma girmama shi da yi wa na gaba ladabi da biyayya ba sai dan uwa na jini ko na addini ba wala tamshi fil ard marha yake ga ma
dandansa cewa kada ya tafiya a ban kasa yana mai fadin rai yana mai jiji da kai yana mai nuna isa wanda ga tafiyansa na takawa za ga da cewa wannan yaron lalle ba da ladabi idan ke tafiya kaman tulutulu kaga yana takaba yana jiji da kai wajen tafiyansa to ba a san haka an fi so a wa yaro tarbiya na cewa tafiyansa ma ya zamanto tafiya na mutanen kirki tafiya ne da ka gan shi ka san wannan yaron yana da tarbiya amma ba takama da yanga da jiji da kai da nuna isa musamman idan ya ga wa'inda ta yiwu su ba wata tsiyaci wa'innan ma'amalolin duka Luqman al-Hakim yana kwaɓar ɗansa da kada ya zanto cikin masu isa a wannan zamanin an samu akasi da yawa na ga yaro musulmi ne amma yadda yake mu'amalantar mutane musamman ya fito daga babban gida sai abin ya baka tsoro cewa anya kuwa a wannan gidan ana mai tarbiya ko ba akwai lokaci da direban wani yaro ya zo ɗaukansa cikin makarantunmu na addini na nan birnin tarayya dattijo ne wanda aka gudu akan ya mace saboda ya makara wajen zuwa sai ta ce ba za ta ci motan ba me yasa zai zo ya ɗauke ta a makare sai ya bayani sai ya mata bayani da gani in yadda za ka ganta ne ka san wannan mutumin ya haife ta tayi ma ya ji ka da ita saka sai aka taro ana ba ta haƙuri cewa ta haƙuri ta shiga motar nan ta ce a bala ta shi sai ya mata bayani abin da ya sa ya zo ɗaukan ta a makare to ga irin wannan ba tarbiyya a ciki in ma mutumin nan ya zo a makare da ya laifi aiki bari da iyayenki su yi magana amma sai ya bayani in ba ka bala ta shi aka yi ta ba ta haƙuri wanda ya kamata fidda tsumagiya a tsumage ta amma da ƙyar aka sha kanta da shirin motar aka samu irin wannan duk daga gida aka samu wannan mummunan tarbiya to zaka ɗabi'un da wasu yaran ke aikatawa shi ke nuna cewa ba su samu cikakken tarbiya a gidan ba to gidan da za a ce ba zai yi faɗa uwa ta ce ta hana kuma abun ya hannu ai kaga akwai matsala a wannan gidan shi ma uban yana tsoron yayi magana uwa ta ce ba ta yadda ba akwai matsala da yawa an sa shagun iyaye za su kai 'ya'yansu makaranta su ce makarantar sun gamsu ita uwar gida ta ce ba ta yadda da wannan makarantar ba sai dai a kai wannan yaron makarantar da ita take so ko ba na addini ba ne to ina wannan yaron zai samu tarbiya yaushe zai girma ya girmama iyayensa bayan bai samu tarbiyar ba bai maganta ba kuma a idonsa za a dinga wannan sabanin a idon yaran ake wannan sabanin saka mutane su kula da tarbiyyar ƴaƴansu in har kuma tun yaro ana gaya mai ga yadda zai yi in har tafiyarsa ana gaya mai ga yadda zai yi to ashe duk abin da zai yi ya kamata a ce ga yadda zai yi shi yasa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana zaune kuma yakan ci abinci har da yara ƙanana cikin ladabin da yawa yaran da yake zaune yake cin abinci tare da su yace ya gulam ya kai dan yaro san billah in za ka ci abinci ka ambaci Allah kul bi yaminik ka ci da hannunka da dama kaga tarbiya ce wa kul mimma yalika ka ci daga abin da ke gabanka kar ka dinga tsallake ka ci nan ka ci nan kaga tarbiya ce idan yaron ya fahimci abin ya gamsu duk inda zai ci abinci zai faɗi sunan Allah duk inda zai ci abinci zai ci da dama duk inda zai ci abinci zai ci abin da ke gabansa ba zai dinga tafe-tafe ko ina ba amma idan ba a mashi ba sai ya ɗauko abin nan wuka da cokali da hagu da dama ya ɗaɗɗaga ya zuba ma hagu ya kai abincin da shi yadda bature yake saboda ba a gaya mashi ba bai kuma sani ba shi yasa kar ka ji mamaki yanzu ga mutum babban mutum ne
acikin masallaci yazo sallan tarawi ya himmatu yana tsawon gaba amma zai sha ruwa acikin masallacin da hagu zai sha saboda tayi tuntuntuni tarbiyan haka take sai ka ji nauyin ya zaka ga ya mu wannan mutumin da shi babban mutum babban riga da shiga mai kyau da himma da zaman kasancewansa tun sallan nan ana yi da shi ba a taba fasa ba amma da hagu zai sha ruwa bayan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya hana haka yana haka kaka tarbiya tun mutun yana karami zaka samu tana da tasiri akan mutun kuma tana kasancewa mutun bai iya ma iya fidda kansa daga wannan tarbiyar da aka mishi inna Allah lalle shi Allah la yahibu kullu mukhtalin fukhur Allah tabaaraka wa ta'ala baya san mutane masu fadin rai masu alfahari masu takama masu jiji da kai Allah baya san shi Allah baya san mai takama bai san mai jiji da kai bai san mai fadin rai bai san mai girman kai to kuma tun daga kankani ake raba yaro da irin wayannan dabi'u wanda yake kabairai ne Allah tabaaraka wa ta'ala ya san dace na'am Luqman continues guiding his child on how to relate with people say wala tusair qaddaka linas do not turn your cheek from men in contempt, meaning looking down upon people, maybe because of the position that Allah subhanahu wa ta'ala gives you, or because of the house from where you come from. There are cars in your house, money in your house, therefore it is only who has a better car than yours that deserves your respect. It is he who has house better than your own that deserves your respect because you know it's better than your father, therefore it's better than you. But any other person whose clothes or house or mobility is not as good or as sophisticated as their own, then he does not deserve their respect, let alone who trades, who do not have even a bike. So that one is quite inferior. He does not deserve that child to look at him with any respect. So it's someone who is humiliated, he does not deserve respect. So Luqman is warning, is calling the attention of his child that وَلَا تُسَعِرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ Do not turn your cheek in contempt from people, looking down at people as inferior. Who are nothing at all except those who are elite. وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا And do not walk on the earth marahan in arrogance. You should be modest. There should be modest. You should be humble in the way you walk. So right from the way you see some children are behaving, the way they walk, the way they look at people, especially those whom they consider to be poor, you know there is problem in his training. In Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, certainly Allah the Most High does not love kulla mukhtalin, every self-deluded person, fakhur, and who is boastful, who is arrogant, is proud of himself. Allah the Most High does not love that type of person. So do not be among those people whom Allah the Most High does not love. So a father or a parent or a teacher should teach his child humility. He should be humble, even if he should be rich or his father should be rich. Let him not look down upon people, because honor, as far as Allah is concerned, is not measured through what you possess of money or position. Rather, it is gauged through the amount or the quantity of the piety one's heart have in his heart. Therefore, as a father, you should be humble so that your children will also copy from you. Copy from the Prophet sallallahu alaihi wasallam, who has been humble, who was modest with everybody, even children. The Prophet sallallahu alaihi wasallam used to eat food with even children. So bring your children close to you, eat with them. That is how you can correct them
if they are doing any, if they are committing any mistake in terms of their eating. This was what the Prophet sallallahu alaihi wasallam did. He and one child, and he discovered some mistakes being committed by that child in terms of his mode of eating. Therefore, the Prophet sallallahu alaihi wasallam did not neglect that opportunity. He guided the child right. He told him, Ya ghulam, sami allaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yalik. Oh, you small boy, whenever you come to eat, sami allah, you should say bismillah before starting. Wa kul bi yaminik, eat with your right hand. Wa kul mimma yalik, do not eat all over the plate. Touch here, touch there, touch here. No, eat from one side so that it will be neat. Even if you finish, someone will be happy to eat the remaining ones. So see this great training from the Prophet sallallahu alaihi wasallam. However, you take the children to the hotel or in your house, you have cutleries, you have knife, you have fork, you have spoon, you hold this one with right hand, you hold this one with left hand. So you eat both left and right. You cut with left, you take with left, and you continue eating like that. Ask a father, what are you telling that child to do? And that is a symbol or a sign of civilization. Whoever does not do that is backward. He does not know life. And he is seen as someone who is backward. And this is how you train him. How do you expect that child will respect any provision of the sunnah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam? Or if you see anybody following the sunnah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, how do you expect that that child will have a regard or will see that this person is an important personality because he is copying from the Prophet sallallahu alaihi wasallam? Rather, he will look down upon him and see that this person must have come from village. He does not know life. And who is the source? You as the father, you are the source. So if you happen to take him to a hotel, all the cutleries, keep them aside. Or if you need knife, hold it with your right hand, cut. Keep it aside. Take the fork with your right hand, you see, take the meat or whatever, plantain, eat with your right hand. So use the fork or use the knife when there's need for that. But don't ever hold with both hands. Eating with both hands, holding this, and then you are eating. And one child was even instructed, eat with your right hand. Say, I cannot do it. I don't know how to do that, sir. Because that's how he grew to have seen his parents do it. And in the school, that's how he was trained. Waliyadbillah. So in Allah the Most High does not love anybody who is not humble, who is boastful, who has pride, who is self-deluded, who is boastful in nature. Allah the Most High does not love that type of a person. So right from the beginning, you are telling your child to be humble. Even if you should be rich, then the child should not even show it to anybody. People who are not mad, they will know that this child must have come from a rich family. Even the clothes he wears, even the way his face shines, because they eat egg, you take milk, you take everything. But others feed from the little they have. So you don't need to tell people that you are rich. People know if you are rich. You don't need to tell them. If you want to tell them through your generosity, not through being arrogant. وقصر في مشيك وغضب من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. يشير الدنسا وقصد في مشيك كسكيتا ما تعين تبينك كري ذن تومي سولي ديوا كري ذن تو كما أكوي ما دي أشكنسا ذن تو سكي تشن تبيا wasu malamai suka ce abinda ake nufi anan karantar da yaron ya kasance mai kankan da kai ba mai girman kai ba, domin tafiya akwai na masu girman kai, akwai na masu tawalu, masu kankan da kai. To tafiyan ma baban shi bai bashi ba, san da ya ga mai yadda zai tafiya. Kaga kenan
ko may ne wannan yaron an lura da shi an ga mai da zai tunda har tafiya ba bar shi ba ga da zai taka ga da ya kamata yi yanzu aka samu wasu yaran idan suna takawa daga takawan su ka san yan tasha ne daga an yi wani katon abin nan takalma wandan a tsatsage ko ba tsagewa ne na talauci ba a tsagewa ne na ganganci wani mun yi sallah da shi a wannan ramadan din shi masallaci ne rashin sa'a sau ta haɗa mu da shi ga wannan jinsin an tsage nan an tsage can ha wajen guyanwa an tsage shi da muka akai sallama na wani shashin sallah sai na taɓa wajen wanda inda ya tsage sai muka haɗe da shi sai ya gane ya ce zan gyara malam to kaga shi ashe daga ganin ne ba wai abin nan ba ne wanda yake tun ba a yi magana ba ce kaga bai kyau ba a samu mai kyau ka zo sallan tsirari da irin wannan irin shiga ai bai dace to kuma yayi ne da zaran an so mai sai kowa ya dinga yi sai ka rasa wani shedan ne ya kirkiro wannan tafiyar yushe za ka sa wando mai kyau sa'annan ka tsaga shi a cinya ka tsaga shi a gwiwa ka tsaga shi a can kana musulmi ka sa wani riga ga wani katon dan kwallo da katon gilashi da dan kwaya a bayan rigarka kuma ka zo da shi masallaci sallah duk wannan tarbiya ce mara kyau to irin za ka samu yana tafiya yana layi kamar wanda ya sha wani abu duk shi ma tafiya ne na zamani to duk irin wannan ya kamata iyaye suna lura da ƴaƴansu suna wato ainihin fuskantar da su alƙiblan da ya dace Luqman al-Hakim ya kuma ce wa ɗansa waqdud min sautika ka zanto mai wato ainihin ƙanƙan da sautinka kar ka zanto mai yawan ɗaga sauti mai yawan ɗaga murya idan kana magana musamman da waɗanda ke sun girme ka magana da sauti ƙasa-ƙasa musamman in kana magana da manya ko iyaye ko da suke mutum alama ce ta ladabi ba mutum ya dinga tsawa daga murya a kansu kamar zai musu faɗa ba shi yasa irin waɗannan tarbiyya da za a gansu ƙanana to manya ne idan kana mu'amala da yara domin za su fahimta za su ɗauka kuma za su riƙe kuma za su amfana da shi Allah ta'ala ya ce inna ankara al-aswati la sautul hamir lallai mafi wato ainihin munin sauti shine sautin wato ainihin sautin jaki domin jaki idan yayi ko dake a birni yanzu aka samu ba jakuna Abuja sai ka dade kafin ka ga jaki amma a ƙauyuka idan jaki yayi ƙarai ihu zaka ji ƙarin yana ya wato ainihin ya toshe kunne ga baki da saboda muninsa da tsawonsa da ƙaransa Qur'ani ya zo ce lalle mafi munin sauti shine sautin jaki bi ma'ana kar dan adam ya dinga magana kamar yadda jaki yake ƙara dan adam daban da jaki shi ta yi jaki abin ya dace da shi a irin halittar da aka mishi amma dan adam bai dace da shi ya dinga daga irin wannan sautin ba to anan ba yaro ba shi ma ko babba ne idan yana magana da waɗansu ko na ƙasa da shi a ofis ko a kasuwa ko a gona ko a ma'aikata ya tsare sautinsa wajen amfani da shi kada ya dinga magana da su kamar bayinsa yana ɗaga sauti yana faɗa yana kamar yaƙi bai dace da musulmi ba ko da faɗa zai yi ya a cikin sauti mai ma'ana na fahimta za ga waɗansu idan suna kafin ka ankara abu ya zama faɗa saboda sauti da sauti ya wannan ya ɗaga sauti wannan ya ɗaga sauti a musulunci akwai wato tsakaita magana da kuma wato ainihin takaita shi da kuma kulawa da irin muryar da mutum yake amfani da shi wajen yin magana duk wannan tarbiyyar da muka karanto tun daga jiya yana cikin tarbiyyar da Luqman al-Hakim yake wa ɗansa domin ya zamanto nagari to mu ma ya zama dole akan mu koyi da irin wannan ko mu yaɗa irin wannan tarbiyyar
ga makwabtan mu da ƴan uwan mu saboda tarbiyyar ta zanto tayar wata musamman wajen reno da kuma wato ainihin kiyaye dabi'u na yara. Allah tabaraka wa ta'ala ya samu dace.